Usman Baba mai magani. Assalamu alaikum, sunana Sayyada Usman Baba mai ba da magunguna da ya shafi dan adam. Misali budurwa kina gida kina fama wannan ya zo ya wuce wannan ya zo ya wuce kina to yaya, to alhamdulillah insha Allah ka kawo mana wannan korafi za a iya ba da magani. Akwai na farin jini, to kamar yadda na yi muku bayani, Sayyada Usman Baba mai ba da magunguna jifa, sanyi, sambo, kafan kina ciwo, ko kuma gani kike ba mijin aure, ko kuma gani kike kuncin rayuwar duniya ya dame ki, albarkacin annabi akwai magunguna, akwai magani iri-iri, akwai na ilimi, akwai na samun mijin aure, ko kuma kina gida kina kuka ba sa'a na aure miji kullum fada, to wannan fada ba fa haka kawai bane. Akwai fada ta jifa, akwai kuma fada kuma ta rashin fahimtar juna. Darajar annabi idan har ka zo insha Allah za ka samu magunguna iri-iri a gurin mu. Da yaro irin yana fitsarin kwance, to dan Allah daina dukan yaro. Akwai na maganin fitsarin kwance insha Allah akwai shi. Duk wani matsala na yaro, ko kuga yaro yana ciwon kai ko ciwon ciki, to ko a ce yaro ya je makaranta an ruce mishi tashi ga abu mai aka yi yanzu ka maimaita ya kasa, ba dukan Allah ya daku ga gurin Sayyada Usman Baba mai ba da magunguna. Allah ya yarda duk abin da kuka kawo kun shi Allah zai share muku hawaye. Kaman kuma idan irin gashi nan dai akwai kuma yara da za ku ga cewa yaro sai a hankali an haife shi ba lafiya, ciwon kafa, ko kuma dai sai a hankali an yi nan albarkacin annabi. Akwai matsalolin yaro da yake faruwa daga idan an haifi yaro, akwai shafin aljan, akwai kuma wasu cututtuka dai na rayuwar duniya, albarkacin annabi akwai magani shi ma na yara. Idan kuma nema dai kike cewar farin jinin ne dai har yau kayi nan babu, gaskiya fa akwai magani kamar mata ko zaurawa da suke ganin cewa ba mijin aure, ko kuma budurwa wannan ya zo ya tafi wannan ya zo, insha Allah akwai fa magani za ku samu ku mallake mazaje ko kuma 'yan samari masu dan wannan, in dai har kin tabbata ga wanda kike so insha Allah. To ni Sayyada Usman Baba, ku kira ni akan lambar wayata kamar haka 0706520 ga kuma ta biyu 090-22-511-948. To sai na ji daga gare ku, ina maraba da zuwanku.